jallo. To kun ga abin Allah kenan, saboda haka na riga na ga ma duniya kuma shugabannin sun riga sun ji, ko da gashin kanmu ne ya fita guda daya muna zargin yan Rufai, domin menene ya riga ya gaya wa duniya. Report to the nearest police station or report to us. He will be Joseph kuma ba kowa ya ce in kawo kai na Joseph, ba kun kawo ni ba yanzu? Kun kawo ni ko ba mu kawo ni ba? Kun kawo ni justice, babu kowa. Nan ina ne office ɗin sandan, ba mun zo ba? An kawo ni nan sun ce ba ni da laifi, ko ba haka ba? Saboda haka ina ganin kamar mutum ne wanda ya dan tabu. Don ba ka tabu ba. Kundin tsarin doka na Najeriya bai ba gwamna dama ya kama wanda bai yi laifi ba, har ya faɗi akan cewa ya ba da miliyoyin naira domin duk inda aka gani ciyaman na Labour Congress na Najeriya ya ce na tuna muku musamman 'yan uwa malaman makaranta a wannan jiha, mu ne mutanen da muka fi kowa ɗanɗana wannan zalunci da rashin mutunci da iskanci irin na gwamna Nazuru wanda yake wannan jiha. Idan ba mu manta ba, a shekara ta 2016 gwamna Nazuru ya kori malaman makaranta kimanin 21,000 a wannan jiha. Shekara ta 2018 ya sake koran malaman makaranta a wannan jiha. rahmatullahi ta'ala kuma da sake saduwa a daidai wannan lokaci a gidan wannan TV mai suna Burtani TV. Suna na Usman Ismail wanda zan shirya zan gabata. Kungiyar kwadugo da gwamnatin jihar Kaduna an samu maslaha sakamakon gwamnatin jihar Kaduna ya ziyarci birnin tarayya. Idan kuka duba wannan hoto ga lokacin da gwamnatin jihar Kaduna wato gwamnan Malam Nasiru ya ziyarci birnin tarayya Abuja don a zauna kan teburi a sasanta karkashin jagorancin Sanato Chris Ngige wato ko ministan kwadugo. Kuma an daga kwamiti na mutane 10 akan abubuwan da ke faruwa a jihar Kaduna domin a duba a ga menene matsalar, shin ya wajaba ya zama wajibi ne a kori ma'aikaci ko bai zama wajibi a kori ma'aikaci ba, domin gwamnatin tarayya ta ba gwamnatin jihar Kaduna shawara akan ta yi biyayya ga kungiyar kwadugo. Idan kuma wannan kwamiti da suka nada ya bincika ya ga ya cancanci duk wani ma'aikaci a jihar Kaduna kore shi, to wannan ba da to muna godiya da aka samu wannan sassanci. Allah ka zama mu da Najeriya lafiya. Waɗannan fitintunu suke damu mu, Allah ubangiji ka kawo mana ƙarshen shi don alfarma da Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagode, ku ci gaba da wannan wani shi insha Allah. Kar ku manta, suna na Usman Ismail wanda na shirya na gaba.